Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga annabi Adamu kawowa har yau. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina ta'aziyya ga ‘ya'yan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin haƙidar shi, mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata haƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne, to Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba haƙidar kuɗi ba, ko shi ga wata sana'ar da yake yi kamar mu wa'inda ake ce ma bandis a ce mana ɗan wuta, to Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyar magana, ko ba gaskiya ba, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba. To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin ƙure ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankulan mutane don su bi hanya ta ƙure. To wannan wanda ke ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka. Allah tona ma zuri'arsu albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya rabbi ya Allah ina roƙonka, Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka. Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa ya tona mai asiri. Kai ma ka sani za ka mutu, zan mutu, kowa zai mutu, mutuwan ma za ta mutu. Saboda haka za ka je ka isko abun da ka shuka. Ina ma kowa da kowa ɗan uwa musulmi wa'inda suke jimamin wannan risuwai ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina ma kowa da kowa ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.